ya kamata mutanen mu su yi taka tsantsan da bayanansu don su gane illar fitar da shi. Alal misali, in ka ɗauka kan shi social media, za ka ga mutum kawai an turo mishi cewa akwai wasu lambobi kaza kaza ka turo, sai ga ya tura, ko kuma ka ji ya ce ya ɗan fuskantar matsala a WhatsApp ɗin shi ko Facebook ɗin shi ko Instagram ko wani social media ko email ɗin shi, sai wani ya ce ai turo min bari zan shiga in gyara maka, ko kuma mutum ya tafi cafe ya ce ya zo buɗe email. Shin wannan akwai illa? To ai akwai illa da yawa ma. Saboda email ɗin nan yanzu musamman waɗanda suka yi linkin ɗin email ɗinsu da account ɗinsu. Duk ana hacking ɗin email ɗinka za a iya samun damar da za a shiga account ɗinka a kwashe maka kuɗi. Kamar yadda ana ɗauke wayan mutum kafin ya ankara sai dai ya ji an kwashe mai kuɗi. Don haka duk wanda ya zo ya ce ka ba da bayananka, akwai abu kamar yadda na yi bayanin ya sunan nashi privacy policy. Saboda a cikin privacy policy ɗin nan akwai abubuwa da yawa. Zai bayanin ga dalilin da yasa ake karɓar wannan bayanin, ga yanda za a sarrafa bayanin, ga kuma tsawon lokacin da za a ajiye bayanin wanda ake ce mai da retention policy. Don haka in ma an samu matsala ka san wanda za ka kama. Ko yanzu a browser ɗin za ka ga wata sa'in kana shiga wani site ɗin za a ce maka wannan is unverified, za ka ga suna gargaɗin ka akan shiga wannan site ɗin saboda Google ba su yarda da shi ba. Don haka ka kauce wa wannan, ko aka ga mutum kawai wani ya zo an ce ana yin giveaway ake ce mai, kaga an saka mutum suna saka a OP account ɗinsu, baka san cewa da wannan number wayar kaɗai ba za a iya maka ta'annati. Kawai abin da zai fashi kenan, wata sa'in kana danna wayarka kawai za ka ga wani notification kawai an turo maka yes. Kana danna yes, wani ne daman ya yi hacking ɗin number taka yana so ya yi wani abu, abin da yake so kawai wannan yes ne. Ko kamar yadda na bada misali waɗanda za su kira ka su ce ka tura code, kai ka san baka nemi wani tallafi ba, kai ka san account ɗinka lafiya ƙalau yake, sai wani ya kira ka ya ce maka ai account ɗinka na banki yana da matsala kaza da kaza da kaza da kaza, don haka akwai lambobi da a turo maka na sirri, abin da yake ce mai OTP, one time password. Abin da yake so kana tura mai wannan shikenan ka ba shi dama ne fa, kamar ka buɗe mai kofa ne ya shiga. Ko a ce maka ai shugaban ƙasa ko Dangote yana ba da tallafi, don haka yanzu a turo maka wani code ka ba da wannan code. Duk wannan duk ƙaryar banza ce. To duk ƙaryar banza ce, kawai hanyoyi ne da scammers suke amfani da su ne domin su cimma buƙatunsu. Tunda yanzu kusan kowa yana da account. To number wayar ka in aka samu akwai hanyoyi da suke amfani da shi, da sun samu number wayar ka to za su iya amfani da ita su cutar da kai. Don haka dolen ka ne a rage san banza ne, matasa suna da san banza, don haka a rage san banza, a tashi a nemi na kai. Duk abin da ka san ba kai ka nema ba, kai ko kai ɗin nema ka nema, kafin ka nema ɗin ka duba shin wannan site ɗin da na shiga suke tambaya ta number waya da sauransu, yaya gaskiyar abin yake, yaya ingancin wannan abin yake. In ka tabbatar ka sami yaƙini na cewa wannan abin yana da inganci, to shikenan sai ka yi amfani da shi. Amma da ya zamana kana shakku na cewa yana da inganci ko ba shi da inganci, kawai ka haƙura ka bar shi. A wannan gaɓar zan ƙara jan hankali, akwai irin za ka tarar a WhatsApp, ya fi faruwa a WhatsApp, sai ka ga an turo maka message na cewa ana giveaway kaza da kaza da kaza. Don haka in ka shiga, kana shiga site ɗin za ka ga sai ka ji ya ce maka ai ka tura wa mutane adadi kaza. To irin waɗannan abubuwa ne da suke na ƙarya ne, abubuwa ne da suke na scammers ne da ha'inci. Don haka da ka zo irin wannan ta yaya za ka bambance? Abu na farko da aka fara yi sai ka duba ka ga wannan message ɗin da aka turo maka wani ya tura wasu groups ne. Kana ganin mutum ɗaya ko biyu sun saka a wasu groups to daman ka san kawai ƙarya ce. Haka kuma za ka iya ƙara bambance wannan in ka shiga Google search, kana ɗaukan wannan message ɗin ka saka shi a Google search, za ka ga wala Allah dan yanzu akwai wanda aka tara kusan fiye da shekara 5 ya faru kuma an ƙara dawo da shi kuma mutane su faɗa. Kana shiga za ka iya ganin wannan, sannan akwai technical hanyoyi da ake iya bi a bambance wannan, wanda amma dai wannan dai a taƙaice ne. Duk sanda aka zo aka ce wai kai sharing ɗin abu, ni duk wanda ya turo min abu ya ce ni sharing to ba na sharing. In ina ganin mutuncin ka shine zan maka shiru ban maka magana. Amma in irin misali aboki na ko wanda yake ƙasa na ne, zan faɗa mai in ce wannan abun fa ƙarya ne, don haka ka daina yaɗawa. A 'yan kwanakin baya an sha samun wanda za ka ji ko dai ka ji wata ta ce an yi mata kutse, wato an yi hacking ɗin wayarta, an ciro wasu daga cikin abubuwan ko tsiraicinta ko wani abu haka, ko kuma ka samu cewa a'a wata ne ta tura ma wani abu da ko bai dace ba. Duk da dai akwai wani lokaci za ka iya samun miji ne da mata, alal misali mun san irin wannan abu ya taɓa faruwa kwanakin baya, wanda
kishiya ta ɗauka wayar ɗaya kishiyanta bayan sun ɗan ɗauka wasu 'yan abubuwa da duk da dai bai dace sosai ba ita da mijinta, ita kuma ta ce ta yi ne don mijinta kawai da ya rinka tunawa da ita, sai kishiyar ta fitar da shi. Shin farko wane abu ne ya kamata mu ajiye a wayoyinmu musamman ga 'yan uwa mata? Wane abu ne ya kamata a rinka ajiyewa a waya? Sannan kuma idan aka ajiye shin wane irin kwanciyar hankali za mu samu na cewa babu wani da yake iya ɗaukan mana? Don haka wane irin abu ya kamata farko, wane abu ya kamata a ce mutum yana ajiyewa a wayan shi? To asali duk abin da ka san ba ka so a gani ko a sani to kar ka sa shi a wayarka. To kana nufin ko ɗan bidiyon nan da suke yi ko? Ai in dai ka saka abu a wayarka ko da ka goge shi fa akwai wani waje da in aka je fa za a iya dawo da shi. Don haka ko in dai kana son abu kar a sani, in dai ka yi abu tsakaninka da kai sai Allah ko to kar ka saka shi a wayarka. Amma in dai ka kuskura ka saka shi a wayarka, security ɗin da za ka saka kawai akwai waɗanda Allah ya ba su wannan baiwar harka ce ta ilimi, kana ba su wayarka ba security ba ko me za ka saka za su iya buɗewa za kuma su iya ganin wannan abun. Don haka duk abin da ka san ba ka so a sani kar a gani to kar ma ka ajiye shi a wayarka. To idan mutum to ya kutse sai ya ɗauka ya yaɗa. Wannan dokar duk da ta yi bayani akwai abubuwan da ta fitar waɗanda suka shafi kamfanoni misali da sauran ma'aikatu za a ce da makarantu da sauransu. Amma duk da haka dokar tana aiki a kan ɗaiɗaikun mutane. Don haka duk yayin da ba ma ka bar shi fa wai ya kutse a wayarka ya ɗauka ba. Yanzu misali budurwa sai ta tura wa saurayinta wani hoto wanda bai dace ba. Shi ta tura wa ko? To in ya nuna wa wani ya aikata laifi kuma ya ci zarafinta ya yi breaching wannan privacy ɗin. Ballantana kuma ya je ya saka a media. Kila bayan an yi faɗa ko an samu saɓani consent da ake magana shi in aka ce consent ana nufin ba ana nufin izini ba to consent ɗin nan dole ya zama ya ƙunshi abubuwa kamar guda 3 ko 4. Dole ya zama na free, ba tilasta ka aka yi kai ba da wannan izinin koyar dabba. Sannan kuma dole ne ya zama na specific, a bayyane yake na cewa to yanzu misali wannan da muke dama kafin mu fara ka faɗa mu za ka saka a YouTube, za ka saka a social media. Ko? To kawai kuma sai na zo kawai sai in gan shi misali a Instagram ko kuma in gan shi a channels ko wata TV ta saka misali. Ka gani? Ka ga yana cikin outside abin da muka yi. Ina fatan wato mun tattauna na ce zan saka a iya shafi da ko wanda sai na je na bada. In na gan shi outside Facebook da YouTube. Laifi ne kenan. Ka ga ka karya wannan sharaɗi na shi ne na ce mai informed. Dole ne a faɗa maka me za a yi da wannan abin da za a yi da shi da abin da za a yi da shi. Sannan dole ne ya zama na unambiguous na cewa ba a ci kurkuɗa ba, dole ya zama a bayyane yake. Muna karɓar wannan sunayen wannan data taka da muka karɓa saboda dalili kaza da kaza da kaza, za a yi amfani da shi tsawon lokaci kaza, bayan lokaci kaza, sannan kuma a faɗa maka na cewa kana da dama ka janye wannan izinin naka wanda shi ake cewa withdrawal of consent. Dole ne a faɗa maka wannan. Don haka shi yasa ko da yanzu na baka izini ko na yi consenting na cewa kai gashi hoto na aini na tura maka. To amma na tura maka ne misali ka je ka mun printing din passport. Kawai kwatsam sai na ga an yi allan talla katon billboard da hoton da kai na tura maka ne kuma kai ka ce ka bayar akai wannan. Shin wanni na baka ne domin ka je ka sa hoto na a billboard? Ka bada ne kai a je a yi printing a kawo maka. To ka ga sai ne amfani da shi ba ta hanyar da ni na bada izini ba. To don haka ya zama laifi ne. Laifi ne. Iya abin da aka baka dama ka yi da shi dole da shi haka. In kuma ka saba ka shiga wani wajen kuma to ka take haƙƙin shi wannan mutum kuma yana da dama da zai ɗauki mataki